Assalamu alaikum, da Allah kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. Auren masoya, Maryam Sanda amarya Abiliya Amina angwanta. Zaman ku lafiya madalla auren masoya. Abiliya Amina da Maryam Aure ku kai na kauna. biki muke ta yi ranar an kira gawaye. Maryama na nishadi har tana zubar hawaye. Mun gode Rabbana domin lafiya ta wanye. Amarya arziki. Thank you.